kikin gadagada na fada miki na Fulani bari in fada miki na yan Niger idan za su tsallake kwalta saboda tsabagen bin dokan gwamnati sai ga sun cire takalun su haka sun haka sun lup dan Allah haka suke yanzu ne waye takalmanka ashe ko ina wani abba me kike yana na ke waye wannan abba ka kuma kina tsaya nan ko Karim ne kuma kina tsaye kai me ya kawo ki gida abba kina tashan ko kuma ka gofa gidan ku ka ji dan iska sawayinka da rana suna zuwa gona kai nan ne gonan naka